Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau. A yau zan nuna muku yadda ake cire MDM, ma'ana security device is located. Insha Allah gashi zan nuna muku yadda za a cire shi. Muna da Tecno Pop 8 kenan ko? Insha Allah. A mataki na farko za mu je mu yi wayfin ɗin waya, mu yi restauranta. Insha Allah za mu switch off. Wajen restaurant waya, wajen wayfin ɗin waya a kula, ita wannan waya SPD ne. Kenan da farko sai ka taushe wannan haka, ka taushe power da kaman sakan 20 sai ka taushe wannan haka. Kenan kai tsaye za ta kawo ka kan recovery mode, sai ka yi web data factory reset. In kai ya kamata ka yi web cache, ka yi clearing ɗin shaka. Yawa masha Allah, bari mu yi rebootin ɗinta. Cikin yau kan ga Allah gashi nan dai tana ta ƙoƙarin buɗewa. Gashi nan tana ta ƙoƙarin buɗewa. Yawa to cikin ikon Allah gashi nan ta buɗe. Insha Allah. Bari mu yi launching ɗinta. Bari mu zaɓi ƙasa. Muna Nijar. Ga Nijar na. Kenan sai mu koma baya kuma. Insha Allah. Abin da ya sa muka zaɓi ƙasa, wannan abin baya buƙatar ka zaɓi ƙasa. Abin da ya sa muka zaɓi ƙasa saboda wani lokaci waya akwai wadda take nuna update. In ta nuna update tana nuna sai ka sake zaɓa ƙasa, za ta sake launching duk kashewa. To wadda duk take da wannan matsala, in ka zaɓi ƙasa da farko ba ta shiga gaskiya. Insha Allah. Cikin iko Allah, step na biyu sai mu je bisa kwamfutan mu buɗe yau ma da kingiran guda mai gashi nan. Mu buɗe shi, mu shiga gashi nan. Kenan abu na farko da za mu ware in muka buɗe shi, wannan waya za mu ɗauko da volume na sama da na ƙasa da power mu danna shi sau kamar 6. 1 2 3 4 5 6. Sai mu yi connecting ɗinta da abanga da kwamfuta. Ga in muka yi haka, kenan already mun riga mun buɗe, muna neman developer option. Sai mu yi haka, sai mu check ADB, sai mu check ta ba mana, sai mu dawo, kaga ta turo ADB. To abinda nake so mutane su lura, akwai MTK, akwai MTK wanda ba ta yi shi. In mutum yana da kamar su unlock tools, yana checking ADB cikin MTK lafiya lau tana yi. Insha Allah. Kenan madana ana mata ne QR scan ɗin nan. Wani lokaci in ka je buɗe Google sai ka gani abin sai a hankali. Insha Allah. Wannan kamar unlock tools yana wannan. Kenan abu na farko. Abu na biyu da za mu yi, sai mu sake dawowa cikin wannan, sai mu yi fix screen.
kun gani sikirin ganta gata tuntuni ta yi gashi nan yana fixing ɗin sikirin. Yawa ya ƙare shi wannan kina yanzu baka da buƙatar shi kana ma iya cire shi insha Allah kana ma iya cire shi. Madalla kun ganin shi ta buɗe. To abu na farko bari mu yi restart na ta kasan wani lokaci wajen restart din nan daga an kunna ta wata take koma. Yawa masha Allah cikin ikon Allah ga ta nan ta buɗe. Ga ta nan. Insha Allah sai a bidiyo na gaban Allah ya haɗa mu ku yi danna mu subscribe ko danna ƙararrawa insha Allah don samun sabbin update da an yi. Na gode sosai wannan neman alfarma ce.